san ba ƙauye ne ba a su ne ba a su ƙauyenci. To ba ƙauye ba wai wanda aka yi shi a ƙauye ba a ba ƙauye shi ne wanda yake yin abin da bai dace ba ko kuma yake yin abin da ya dace a wurin da bai dace ba ko kuma yake yin abin da ya dace a wurin da ya dace amma ba a lokacin da ya dace ba ko kuma yake yin abin da ya dace a wurin da ya dace a lokacin da ya dace amma ba a yanayin da ya dace ba. Wannan shi ne ba kauye. Saboda haka akwai ƙauyawa da yawa a cikin birni, akwai kuma wayayyu da yawa a ina a ƙauye. Saboda haka karkaru ne da garin da kake zaune, a me kake yi a garin nan shi ne babbar magana. Ai akwai mutane da yawa a Abuja amma cikon gari ne su a Abuja. Ina ba ta na Abuja akwai original yan Abuja, an gane